nake ta sallama shiru babu wanda ya an samu. To Hajiya lafiya dai ko? To ina lubunan take? Tana ciki. Bari in shiga mu gaisa. A'a, kin zauna sai mu. Hi baby, where are you going? Ina mace kuma me ya haɗi na da gona? Ma'ana ina zaki je? Tudun wada. Hill wada shine tudun wada. Kawai wannan ɗan rainin hankalin ya zo same ni kawai ina ci abinci fajiya kawai sai ya ɗauki filet ɗin haka ya saka a gaban shi yana sakawa a gaban shi kawai sai ya ɗauki naman ci kawai sai ya kai baki haka na sai filet ɗin kaza ina ci ban an karba kawai sai su ta lefarantin gabansa kawai sai ji ne ya an taya shi bakin sa. Duniya kullum sabuwa ce idan kana raye zaka ga tashin tashina da kulumboto kala daban-daban. Ku kalli yadda take kayawa ga abokanai biyu na kud da kud. Sunan fim din sai na rama. Kina mace ki mare namiji ko za ka rama masa ne? Idan kin isa ki sake mare shi. Mari biyu fa. Na mare shi. In dai ba kina so ki ga bala'i ki ga masifa a lokaci guda ki ƙara mare shi kin. Kai a haba kai wai a kai. Sai na rama. Na so ki mare shi su 10. Sai na rama shirin kamfanin Alkausar Movies, kamfanin da ya saba kawo muku fina-finan barkwanci. Wannan sabo bazawarar ta ce dan Allah duk inda na ganka maka magana la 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 la. Sai na rama ana ɗaukar fansa, ramuwar gayya na wuce gona da iri. Sai na rama. Karki ta ba hajiya, karki ta ba wuta. Sai na rama. To kaka ya take ne a tsakaninsu, wace ƙarya suke shararawa. In ya kwanta in ya so mu sakin wasu abubuwa da ga san kwanjimuna na mutanen gabas sai dai ki dam salona ki bani lambar wayan ki saboda mu rinka dan caccafkewa. Okay. Kai ko mu wata Me haka? Haka yake har cana aka shi za a gyara ka ce sai an cire mai kai gaba ɗaya an san an canza wani. Irin kazan nan katuwa da kuke gasawa ta kare aiko? akwai mana a gasa mata ita. Yanzu nawa ne kudin kayan ka gaba daya? Naira 3,800. Wani sata ce ta tashi. Akwai wayoyi a aljihunsa masu tsada sai ku cire wayoyin ku ajiye a gurin ku idan ya samu sauki ya kawo kudin ku sai ya karɓi wayoyinsa. Wayan wa za a dauka don uwar kai. Alhaji. Me kuma delete all? Delete all? Kada ki danna. Na danna. Ya ce wa kin danna auren ki da sabu za ki wuce. Wanda ya rubuta ya tsara labarin Ibrahim Bala. Tabbashi ne? Da sunanka. Ya Zainab. Ana ce mun zi. Ka taba ji ana cewa namiji zi. Mataimakin mai bada umarni Murtala M Shugaba, Abubakar A Abubakar, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Alhaji ban wayarka. Duba mun taliyar nan ta nuna, goge mun hotunan 'yan matan nan. Gaba daya. Dukansu da sakonninsu. Ga wayan. Na fasa dama agogo zan duba kuma na duba a kicin. Da kin ja mun bala'i. Me ya faru Alhaji? Ranar kin sa na goge 40 hadisi na. Sai na rama. Idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake makauta. Ya gudi, wallo muka kara ne guda daya, amma da wannan shi ke. Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki. Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne. Za ki iya tuna wannan hoton? Tabbas ni ce. Kin san wannan? A ina na san ka zaka ce wani na san ka. Kai ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne? Amma kai munafiki ne wallahi. Ko me ke faruwa?